A'a, ka ga kar ka kunce wannan ka. Zo. Da zan yi bawali. Ba wani bawali, kana fa ko dai. Ba wani bawali, na ga da abin da kake yi. Kuma da Allah da wani ne ya zo yi dan kana wannan labe-labe din. Da tuni an ma jina-jina. Amma jina-jina. Ka fara an ma jina-jina. Amma ai duk tafiyar kai ma dan ai duk tafiyar ɗaya. Amma wannan sana'ar banza ce. Kai ma sana'ar ba ka yi. Wasa ido. Kai. Tunda na kama ka ba. Tunda na kama ka ba. Ka ce na yi min mara kunya. Amma ba ka da mutunci. To. Alƙur'an ba ka da mutunci. Lalle yau kai. Ni kada kawai ke ji kuwa. Tururuwa ranar banza ma ta ji dobalanta na ranar gare ta. Wata ran ta ji da ba za ta iya tafiya ba. A banza ma ne kai ne ba wallahi ne hiru cutar kaina nake. To. Ni dai ka taɓa ko? Na taɓa banza. Kai daidai Allah ba ka sa'a. Ni dai ka taɓa. Na narke ka. Shi ke na ban sha. Ka dai taɓa ni ko? Na buge bugu za ka ce ba na taɓa ka ba. Taɓawa haka ne. Ni haka na yi. Kai daidai. Ras. Kai daidai a cikin Ka san shi taɓawa dai haka ne. Ni kuma haka na yi. Ni ko ganin lauhi ba hana ni tankaɗe. Ai ko mai hankali yake ganin dangishin kwado. Duk ranar in basira ta ɓure kare ko sai bar hauhi kama tunkuyi. Da kyau. Na buga. Na buga zan bugu shi. Ne a gwara ka wuce. Zan wuce. Kuri da mulki na.